Danlami Maikeffi, Danlami Bala. Mukira Hon Habila, bulldozer aiki, shugaba mai taimakon jama'a. Hon Habila Yohana, mutum mai kirki ne ya. Mazaje da mataye suna labarin ka. Hon Habila Yohana, mutum mai kirki ne ya. Mazaje da mataye suna labarin ka. Dama na zauna ina tambaya ko akwai mutum kirki a kasan nan. Dama na zauna ina tambaya ko akwai mutumin kirki a kasan nan. Allah ya haɗa mu da kai mun ci tarihin kai. Mutumin kirki ne, mutumin kirki ne kai. Na shiga kafancan an shaida halinka mutumin kirki ne kai. Na shiga jagindi kowa ya shaida mutumin kirki ne kai. Na shiga kusan kowa ya shaida mutumin kirki ne kai. Na shiga angon sanda kowa ya ce mutumin kirki ne kai. Na shiga kurmin zaki an shaida mutumin kirki ne kai. Na shiga kogo kowa ya shaida mutumin kirki ne kai. Na je garin Kaduna an shaida mutumin kirki ne kai. Na shiga Abuja kowa ya shaida mutumin
kirki ne kai. Na kira a Lagos an ce mani mutumin kirki ne kai. Na shiga Jos kowa ya shaida mutumin kirki ne kai. Saboda halinka mutane mada sun baka mata. A can Nasarawa an shaida mutumin kirki ne kai. Honorable Habila Yohana da Danlami Maikeffi mun ji daɗi da ji labarinka. Ashe ba za mu taɓa yin kuka kuma ba. Dama muna wakoki muna wahala. Ubangiji yau ya haɗa mu da kai. Labarinka ko'ina. Shi ya sa ni Danlami Bala ce kuka da shi Danlami Maikeffi. Mu ce za mu shaida wa duniya cewa kai mutumin kirki ne. Allah ya ja zamaninka. Honorable Habila Yohana, mutumin kirki ne ya. Mazaje da mataye suna labarinka. Honorable Habila Yohana, mutumin kirki ne ya. Mazaje da mataye suna labarinka. Aha, ina rera wannan waka wa shi sarkin aiki, sarkin yaki, magayaki, mutanen kusan. Shi Honorable Habila Yohana aka haife shi ne a ranar 30 ga watan 1967. Ya yi primary school nashi a gari Kusan, secondary school ya yi a Saminaka, university nashi ya yi a University of Jos. Ubangiji Allah ya ba shi aiki a Police Children's School Kaduna. Daga nan aka kira shi a siyasa domin yawan aiki da ya yi da yawan yara da ya ba su police ba iyaka. Shi yasa aka kira shi a siyasa aka ba shi PA na shi Honorable Ado Hot. Daga nan aka ba shi SA project na shi Honorable Emeka Ehidioha a Deputy Speaker na House of Representatives Abuja. Daga nan aka ba shi appointment as a SA project to Senator Danjuma La Shetiman Kagoro. Daga nan aka sake ba shi appointment as a SA project na shi Honorable Shehu Garba Sarkin Noma. Saboda kyakkyawan aiki da ya yi, shi ya sa mutanen Mada suka ba shi aure da kyakkyawar mace mai suna Mrs. Grace Habila. Ubangiji Allah ya albarkace su da yara guda 4. Muna da shi Jesse Habila, muna da Blessed Habila, muna da Happiness Habila da kuma Ruth Habila. Addu'ar mu da fatan mu zuwa gare shi shine bari Ubangiji Allah ya kara mishi matsayi fiye